ku danna mana subscribing, kana ku taba garaurawa a wannan tasha tamu ta masu burbudan sauti TV domin samun kade-kade da wage-wage. Madalla. Jam'iyyar AA Democrat Party ta tsaye da hugein bayi a matsayin dan takararta. Mai girma kakakin majalisa, ya za ku tsaye da wannan dan jagaliyar a matsayin dan takara bayan mu muka dade a wannan jam'iyyar? Ni ya dace a zaba a wannan jam'iyyar in zama dan takararta. Kai hakuri malam goro. Hugein bayi ya fi ka dacewa sannan ya fi ka gogewa a siyasa. Wace haka ai, na san cewa kawai Kai malam guru, kai ya bakinka. Ni na dace a matsayin dan takarar wannan jam'iyyar domin na fi ka gogewa. Ka gane ko? Idan ba su guje ka zama shegage ba. wanda yayi siyasa ne yake faɗan wannan magana a bainar jama'a. A haka kuke cewa wai ya fi ni yayi siyasa? Kuna ji yana cewa zai shege ni? Shege kan fasa tsakanin ni da kai. Kuga, takaddama ba tamu bace. Ai abin da ya dace. Na ji an ce an kawo maka da ya kamata a sha shagali. Kai malam DJ, sake mana sauti. Ka tabbata cewa sautin zai ke ambata sunana hugein bayi. To yake nan, yanzu zan saki sauti babu gaggautawa. Kun gane? Kowa sai ya yi rawa har ya ga wandansa. Lalle yau za a wargaje a san bari kiɗa babu gaggautawa. Hugein bayi ya ci zabe. Madalla. Kai, sauti!